Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna muku fatan alhairi da fatan kowa da kowa ya wuni lafiya. Kar ku manta, wannan bidiyon yana zuwa muku ne daga tashar Salanso TV. Salanso TV tasha ce wadda za ta dinga kawo muku al'amura daban-daban na more rayuwa da kuma abubuwan da yake tafiya a duniya da kuma yanar gizo baki daya. Abubuwan da ba ku iya ba za ku iya koya a nan tashar namu ta Salanso TV in Allah ya yarda. Muna kawo muku bidiyoyi kamar na nishadantarwa, soyayya da kuma ilmantarwa. Sannan muna da bidiyoyi da muke kawo muku wanda ya kunshi ilimin yanar gizo da yadda za ka sarrafa abubuwa kamar yadda za ka sarrafa su WhatsApp, Facebook, Twitter da sauransu da intanet. Sannan kuma da yadda za ku yi abubuwa da 'yan ƙananan abubuwa da ya kamata mutane su sani wa'ansu ba su sani ba. Ƙanana ne amma kuma wani ɓangaren kuma ba ƙanana ba ne. Saboda menene? Saboda ƙaramin abu ne amma sai ka ɗauke shi yana da wuyan yi. Yau kamar yadda muka bidiyon mu wanda ya wuce na baya, mun yi bidiyo ne a WhatsApp, yadda da WhatsApp da Facebook yadda za ku kasance da WhatsApp guda biyu a wayanku, sannan kuma ku sarrafa su ku saka duk lamban da kuka ga dama ku saka. Sannan yadda za ka haɗa Facebook guda biyu, sannan ka saka duk yadda ka ga dama, kana chatting a can kana chatting a nan. In lamba biyu kake da shi za ka sa ɗaya a nan ɗaya a can kamar yadda muka yi kenan. To yau kuma Allah Ubangiji ya kawo mu wani ɓangare za mu yi magana akan namba. To kowa ya sani akwai mutane da dama, walau budurwarka ce, walau saurayinki ne, walau matarka ce, walau mijinki ne, walau dan uwanka ne, walau wani abokinka ne wanda baya so ya ji muryanka kuma kun samu sabani da shi da abin ɗaya sai ya ce ai kai wannan ya dame ni, ko kuma ta ce kai wannan saurayin ya cika damuna, bari in sa namban shi a blacklist. Kowa ya san me nake magana, blacklist. In kai trying namban ka sa namban, za ka gani ya kasance ana, in ka kira za ka ga ya kasance number busy ana sa maka. Wa'ansu suna amfani da wannan 06, akwai kuma nambobi da dama wa'ansu suna amfani da shi. Kamar yanzu to misali 06 ni yanzu nan akwai namban da za ka yi ko kuma za ku yi ko za ki bude, shine muna magana yanzu akai. Yanda in mutum ya saka a blacklist za ka bude ba tare da shi ya bude ka ko kuma ita ta bude ka ba, sannan ka kira ta ko ka kira shi. Kowaye ya saka a blacklist za ka iya bude shi kuma ka kira. Don haka nan ku saurara da kyau kuma ku duba wannan bidiyo in har zuwa ƙarshe. Sannan kar ku manta da Allah ku yi subscribing in channel ɗinmu na Salanso TV. Sannan bidiyon nan ku yi sharing din shi kuma ku yi liking din shi kuma ku yi comment. Inda muka kuskure za ku iya tuntuɓa mu direct ku yi mana magana. Kuma kar ku manta komai a hankali ake tafiya da shi. In komai ya kankama insha Allah rabbi za mu canza salon yin bidiyoyinmu in Allah ya yarda. Mu dai abinda muke so ku ba mu haɗin kai gaba ɗaya. To wa'ansu kamar yanzu misali ba zan yi na code ba, akwai na code za mu zo mu yi shi nan gaba, amma zan nuna muku ga hanya easier way, wato hanya sauƙaƙƙiyar hanya da in mutum ya sa nambanka a blacklist ko ta sa nambanka a blacklist za ka kira ta kuma ka samu kai magana da ita. Wannan na code ɗin kamar yanzu misali 080 gashi haka wannan namban. Misali 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Yawwa misali wannan namban mutum ne, daga nan wajen namban mutum ne, so daga nan haka namban mutum ne gashi ne 08076549238. wannan namban shine misali ya sa ni a ta yi blocking ina ko kuma ya yi blocking ina ya sa na a blacklist. To in haka ne ya kasance to za ka sa wannan, in za ku kira sai ku sa #06 gashi na #06. To kuna kirawa in Allah ya yarda wancan blocking da ya yi muku zai bude kuma ya kira.
in kuma wannan mutane da dama suna maganan cewa wannan yana da wuyayi kafin ya je, amma hanya sauƙaƙƙiya shine da cewa za ka je nan ka je setting ɗin wayanka kamar da muka saba, ka je setting ɗin wayanka. In ka je setting ɗin wayanka sai ka zo nan nan kenan application, kun gan shi yawa, wannan inda aka nuna app ɗin nan shi application, sai ku danna ku bude. So in kuka bude zai kawo ku zuwa wannan abinda nake so ku fahimta shine wannan phone service, gashi nan phone service. To wannan phone service din a wa'ansu wayoyi zaka ga phone ne kawai ba service, a wa'ansu wayoyi za ku ga kawai call setting ne, a wa'ansu wayoyi kuma za ku ga phone, a wa'ansu wayoyi za ku ga phone da service kamar kan wannan wayoyi kenan. So abin da nake so ku ankara shine da cewa in kuka je setting nan da za ku zo yawa phone service, da inda kuka ga phone setting nan ne za ku shiga. So abin da ku kaga mun shiga, to mun shiga nan abin da za ku zo gashi nan match call da sauransu da kuke gani, to duk ba za mu zo ba sai mu zo wannan shine muke amfani da shi, shine za mu yi amfani da shi yanzu. Sai mu zo nan, muna zuwa nan wajen za mu bude shi. In muka bude gashi nan zai maka sacin ga call waiting, ga call ID, ga call ID, ga call fixing, ga voicemail, ga call barrel, ga kuma change caller. Duk wannan kowanne yana da ma'anar shi, yana da abin da ya kunsa. A hankali za mu zo ga wannan, amma yanzu caller ID din nan shine muke da amfani da shi, shine muke so mu yi amfani da shi. Caller ID, kaga caller ID display my name, display my number and out call using default carrier, shine wannan. Sai ku danna, to in ya bude gashi nan zai ba ku wannan network default, zai ba ku hide my number, zai ba ku show my number. To abinda aka yi kawai za ka cire shi a network default din nan, sai ka zo sai ka sa shi a nan. Kun gani ko kun ga yadda yake ya koma nan ba hiding number. To in ya koma hiding number nan shikenan, ba ruwanka in mutum ne kasan waje ne a karsar ka ce wani ne ko wata ce ko waye ma ya kulle ka ya sa number ka a blacklist, ka kira shi. Kana yin wannan asalin number ce da ka sani, ba za ka sa kowanne code ba, kawai za ka kira ko kuma ka kira ta, dole zai yi ringin, ko taki ko taso zai yi ringin, ko ya ki ko ya so kuma zai yi ringin kuma zai dauka. Amma fa ku sani cewa can inda shi tunda ta riga ta yi blocking ka, ko kuma shi ya riga ya blocking ɗinka, sai dai ya ga unknown number, ba number ka ba, unknown number sai ya dauka. Kawai abin da ake so shine ka samu ka fitar da call hiding din, ka samu ka fitar da blacklist din da ya sa ka, sannan ka kira. Amma kuma ka manta in kai haka fa, in za ka kira wani sai ka cire shi, kamar yadda muka yi haka, ka zo sai ka cire shi, sai ka mai da shi a network. Gani ya koma network, sai kuma da shi a network. In ba haka ba, duk wanda ka kira ba zai ga number ka ba, inda yana hiding number din nan. Kun gani? So da haka nan za ka kira ko za ku kira wanda ya sa number ku a blacklist, ko kuma ya yi call forwarding, ko kuma kowanne irin abu, ko kuma ya yi blocking din number ka, dan ba za ka kira shi ba ko ba za ka kira ta ba. To wanda ya kai haka dole za ka kira. Amma kuma kuna gama waya da su sai ka cire, saboda in kuma ka cire fa, sannan za ka sake waya da ita ko da shi, dole sai ka yi hakan. In ba haka ba zai yi ba, saboda bata cire ka ba ko kuma bai cire ka ba, sai har lokacin da ya kai har ya samu ya cire ka ko kuma ya cire ko kuma ta cire ka. To masha Allah, mun gode, da fatan za ku fahimci abin da muka yi, kuma da fatan kun gane abin da muke nufi a nan. Shine bari dan summary in shi gaba daya. Haka ga setting, za mu je setting, za mu je application, sannan sai mu zo call service, sannan sai mu zo more, sannan sai mu zo caller ID, yawa, sannan sai gashi nan hiding number, sai mu mai da shi hiding number. Yawa, in ka gama kuma sai ka mai da shi network. Mun gode, Allah saka da alheri. Ka kuma ta ku subscribing in channel ɗinmu, ku yi liking, ku yi sharing. Mun gode, Allah saka da alheri.